Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yan uwa fatan alkhairi. Yau za mu dora daga inda muka tsaya akan program da muka yi a baya da ya shafi masu nakuda. In ba manta ba mun yi magana akan maganin da yake taimakawa masu nakuda wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya adduta mu da shi. Kuma da ke gani gashi nan wannan muke ce masa labor leave. Ana hada wannan maganin da ya bi kaman cokali, rabin cokali, sai a zuba shi a cikin ruwan zafi, sai kuma a da iba a tafasa, sai a bawa mai nakuda tana sha insha Allah ta'ala cikin minti kaɗan za ta yi. Kamar yadda muka faɗa a baya, ana yi amfani da kuma man hulba kamar minti mil 3 zuwa mil 5 za ta sa a gabanta da matsa shi a lokacin da nakuda ya taso, insha Allah ta'ala shi ma yana taimakawa. Sai abu na biyu shi ne man hulba, garin hulba da kuma garin habbatu soda, wanda aka ebi cokali ɗaya ko kuma rabin cokali aka tafasa shi aka zuba shi a baho ta zauna a ciki, insha Allah ta'ala ta yi kamar minti 15 zuwa minti 30, insha Allah ta'ala shi ma na tada lebo ɗin kuma yana taimakawa sauƙaƙawa wajen samun haihuwa cikin sauƙi. Sai kuma addu'o'i da muka yi magana a kai za a za mu faɗa a baya, mun yi alƙawarin cewa za mu duba addu'o'in da suka zo a sunna, wanda insha Allah ta'ala in mai naƙuda suna karantawa zai taimaka. Kamar yadda aka samu hadisi daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, a wannan ya zo mana ne daga cikin littafin nan na Raddul Azhan Imam al-Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda ya kawo cikin ƙarshen Suratul Ahqaf, wanda ya kawo wannan addu'o'in ga su kamar haka. Na farko, ita mai abin da take karantawa ta tofa a ruwa ta sha, ko kuma a karanta mata a bata a ruwa, tofa mata a ruwa, ruwan sama ne ko ruwan zamzam, duk dai abin da ya sauka mai tsarki wanda yake ba irin ruwa mai chemical sauransu ba, sai a bata ta dinga sha, insha Allah ta'ala za ta yi. Sannan kuma za a iya rubuta shi a allo mai kyau da tawada ingantacce, a rubuta shi wanda ya inganta a sunna, za a iya yin wannan kamar yadda Usman da suna gani hakan bai yi ba, amma dai abin da yake mai inganci shi ne ya inganta matuƙar abin da rubuta din Qur'ani. A addu'o'in kamar ga su haka, za su ce bismillahi, ko kuma mai karantawa ya tofa din zai karanta bismillahir rahmanir rahim, لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، سبحان رب السما سبحان الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم، سبحان الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. سيكما وتسورة أتكن صوت النازئات كأنهم يوم يرونها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Tana nan a cikin Suratul Nazi'at. Sai kuma ta biyu wanda yake ita ce ƙarshen Suratul Ahqaf, ka annam yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan minan nahar balaq fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. Za a karanta wayannan a tofa mata a ruwa, ko kuma a rubuta shi, ko kuma a yi addu'ar a tofa a cikin abin da ya sauka, in ma ba a samu ruwa ba, ko man zaitun, ko mahabbatu saura, insha Allah a bata dinga sha, a yi tawassuli da wannan, insha Allah ta'ala za ta samu sauƙin naƙuda. Wannan kuma yana da tasiri. Sannan akwai shawarar da muke bayarwa ga matan da ta haihu, yana da kyau ta ɗabbaƙa sunnan nan ta Nana Maryam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ta haihu babu ruwa, babu abinci, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga kututturen dibinon da ta jingina da shi lokacin da naƙuda ta taso, sai ce ta girgiza wannan dibino, wannan kututturen, sai Allah ya sa ya fito da ƴaƴan dibino ya zuba, ta ɗauki wannan dibino, Allah umarci da ta ci wannan dibino. Akwai hikimomi da yawa cikin cin dibino. Ko da mai azumi ne ya karya bayi, mana ya buɗe baki, abin da ake so ya fara amfani da shi shine ya amfani da dibino. Dibino yana da waɗansu sinadarai da yake cikinsa wanda idan mutum ya jikata ya sha wahala, idan ya amfani da dibino yana dawo masa da karsashinsa. Sannan kuma a wani ɓangare an ɗabbaƙa sunnan nan ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ne ya wa Nana Maryam ɗin wahayi cewa sun wannan kirgi, mana ki girgiza wannan kututtar dibinon, zai zo miki da dibino ɗanye. Saboda haka malamai suka ce, likitoci kai suka ce ya halatta, ko kuma abin da ya fi dace shine a samu dibino ɗanye wanda daga ta haihu, maimakon a ce a nemo madara, a nemo me yake da suna ne Lucozade, ko kuma a nemo wannan abin da ake sha na gongomi a zuba mata fara sha, ko kuma a ce a nemo ruwan zafi ta fara shan shayi. Abin da ake fi so, aka fi bukata, shine ta zuba
ta samu wannan dibino din ta tauna shi insha Allah ta'ala zai ce maka saboda haka abubuwa suna da yawa sannan kuma ta ringa amfani da ruwa mai zafi lokacin da bayan ta ci wannan dibino din insha Allah zai kwaranyo da sauran jinin da yake cikin mahaifanta insha Allah ta'ala wannan kadan kenan daga cikin abun da muka dora akan darasin mu na baya insha Allah ta'ala inda mun samu za mu sake dorawa azabillahi tawfik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.